tambaya ta ƙarshe yace assalamu alaikum wa alaikum assalam yace Allah ya kara mu lafiya amin malam menene dangantakar masu san nasara ko nasara ga wanda baya san Allah da manzansa kamar yanbal da mawaka da aya a cikin Ali Imran tace la yattakhidul mu'minuna al-kafirina ni sai ya dan canja aya sai sa la yattakhidul kafirina awliya la yattakhidul mu'minuna al-kafirina ni awliya min dunil mu'min da aka bai kawo mu'minuna din ba abinda ayat take nufi Allah yace kada mu'minai su riki kafirai masoya ko ma bayan yan uwansu mu'minai sai Allah yace wa man yaf'al dhalika duk wanda kuma yayi haka kake son kafiri ko da wace hujja ce ba ba faɗi banda dalili kaza a ko da wace hujja ce sawa'an da hujjar garin ku daya kabila ku daya jaha ku daya jam'iyyar ku ta siyasa ce daya cin din kwallon ku ne daya ko da wace hujja ce ka dai riki kafiri masoyi a madadin mu'mini Allah ya ce wanda ya haka fa laysa minallahi fi shay'in ba shi ba Allah ba shi ba Allah Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa sai dai in tsoron sharrin su kuke akwai kafirin da in ya nura baka san sa to zai cutar da kai to wannan sai kai masa dariya a fili amma zuciyarka ka kudure a kidarka ta kin sa kamar yadda Abu Darda yace inna lanakshuru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anhum sau da dama mukan yi wa wasu kafirai dariya amma a zuciyarsu ne musu muke saboda Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa in kuna tsoron sharrin su to a zahiri ku nuna musu kuna san su amma a batini ku ki su kar ku so su kaga wannan yake nuna maka da so da ki duk ibada ne ba a yin su sai me sai dan Allah sai a inda Allah ya ce ai in ka so wanda Allah bai ce ka so ba kai bauta a inda Allah bai ce kai ba sai ya ladabtar da kai sai ya hora ka haka in kai kiyayya ga wanda Allah bai ce ka ki ba nan ma haka haka ya kamata mu kiyaye hujjar kana supporting club kaza dan haka kake son dan kwalla kaza da dan kwalla kaza na wannan club din ba hujja bace a wajen Allah hujjar ni bana supporting club kaza da haka ina kin club din tare da cewa a cikin club din akwai wani da wani da wani musulmai wannan ba hujja bace a wajen Allah shi musulmi dole ka so shi dan uwanka ne hakan kuma baya hana kai masa fada kai masa nasiha kai masa wa'azi in yana ba daidai ba amma dai dole ka so shi shi kuma kafiri dole ka ki shi ko shi ya haife